Hajiya ka ji ka dogon mafu kayan a rage mamu. Baba ga tuje ka taimaka wa ɗan tuje. Ka taimaka wa ɗan bawa. Masta je ka. Kuma mota ba ta iya haurawa sai dai gaskiya a haka muke rayuwa. Nan da zurfi. Masta ba tare ni dan bura uban mai. Masta ni na mata aure. Kai ga yan jarawa kawai yake. dole ne shi wannan wurin ka gane ko. Video nake miki. Gaskiya ne wallahi. Irin is an adventure to us kuma muna fatan gwamnati za su kalli wannan abu su taimaka mutane na 'yan garin nan Ismail, musu gada. gaskiya ne. Just imagine wacce tana da ciki. Just imagine yanzu kayana ya yayyage akan babu da muka tauri kayana ya yayyage. Can you see? Duk kayana duk ya yayyage. Kayana duk ya yayyage da na tawo akan babur. A bayan da na sa duk ya yayyage akan babur. Can you see? So muna fatan gwamnati za su taimaka wa 'yan garin da a yi musu gada. A taimaka musu a yi musu gada. Wallahi mun fito.